Wai shin ya ake kashe kuɗi ne idan an same su? Kai, jama'a kenan. Allah ya rufa mana asiri. Ya ake kashe kuɗi idan an same su? Jama'a iri-iri ne, kowa da irin nashi buƙata, kowa da irin salon yadda yake ganin zai kashe kuɗinsa. Amma zan ba mu wani sirrin kashe kuɗi guda ɗaya, wanda wannan sirrin duk adadin da za ka kashe, kai ko nawa za ka kashe zai dawo maka. Ba za ka yi asara ba. Kai, dawowan ma da zai maka ninkin ba ninkin zai dawo maka. So idan kai mai wayo ne, ka zauna ka nutsu ka saurari abin da zan faɗa maka yanzu. Kuma wannan sirrin, sirri ne ba sai lalai mai dukiya ba, ba sai lalai talaka ba. Mai aiki, mai kasuwa, mai kowa zai iya yin wannan sirrin. Shi ne wannan sirrin gashi nan. Duk rintsi, duk rintsi kun ji so uku ko? Duk rintsi ka dinga taimakon mutane. Duk rintsi ko nawa kake samu ka dinga taimakon mutane. Musamman na jikinka wanda suke kusa da kai. Wanda ka tabbatar ba su da shi, ka taimake su. Wato, ni'iman da ke cikin taimako wallahi ba kowa ya sani ba. Masu yin taimako su ne suka san ni'iman da ke cikin taimako. Wato ka zauna ma ka ga Allah ya faranta min wani ta dalilinka, wallahi ba ƙaramin kwanciyar hankali da nishaɗi mutum zai ji a ranshi ba. Kuma a duk lokacin da ka taimaki wani, to na abin da ka taimake shi da shi, wallahi Allah zai ninka maka sama da abin da ka kashe. Kuma sannan, haka manta duk wanda ka taimake shi, farin cikin nan kawai da yi, ko bai ce maka ya gode ya maka addu'a ba, wallahi ba ƙaramin daraja ka samu wurin Ubangiji ba. Ballantana wani zai ce Allah ya ji ƙan mahaifa, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya taimake ka, Allah ya raba ka da maƙiya, Allah ya cire maka dukkanin fitina a rayuwanka, Allah ya kyautata zuri'anka, Allah ya maka kaza. Wallahi wannan addu'an yana karɓuwa. Wannan addu'an ka raina shi, wannan addu'an yana tasiri. Sai dai akwai abu guda biyu da za ka kula da shi in dai har za ka dinga taimako. Na farko, ka kiyaye gori. In ka ba mutum abu, kar ka kuskura ka ƙara ambatan ma ka ba shi ko na abu. Kar ka kuskura. Kana ba shi kawai case close, an manta kawai. Na biyu, ka yi asirranci. Duk rintsi in za ka taimaki mutane ka yi asirranci. In ta kama kai kaɗai za ka san ka taimaki wani, to a ce kai kaɗai ka sani. In ta kama mutum biyu ne, a ce mutum biyu ne kaɗai. Duk yadda za a yi dai mafi ƙaranci aka fi buƙata. Kar a yayata ka a san kai kai. Wannan ba ƙaramin sirri ba ne na zaman duniya. Ba ƙaramin sirri ba ne na samun nasara a lahira. Wannan shi ne a taƙaice. Ina fatan za ku yi amfani da wannan shawara. Kuma ina fatan wannan shawara zai zama canji, zai sa ku samu canji a rayuwanku da kuma rayuwar business ɗinku da kasuwancinku. Naku Ibrahim Yahaya Harande. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.